Yau bayanin da nake ɗauke da shi ina ɗauke da bayani ne akan soyayyar fari. Soyayyar farko soyayya ce wacce take babba daga yin yadda zaka haɗu da mata suna nan sun kashe amma mafi yawan akwai abubuwan da mata suke dubawa. Abu na farko shine mata suna duba yanayin maganarka, number 1. Number 2 suna duba iliminka. Number 3 suna duba yanayin wayewanka. Number 4 suna duba dressing ɗinka. That is what your fashion. Fashion ɗinka da sauransu. Suna nan da yawa haka in fact. So su ne wani abu kaɗan daga cikin abubuwan da mata suke dubawa. Da farko abin da ya kamata ka fara yi shi ne idan ka ganta tana tafiya ne ko tana zaune ne ko tana tsaye ne, abin da ya kamata ka fara yi shi ne abu mafi girma wanda addinin musulunci ya tanadar mana da shi shine kai ma mutum sallama. Za ka je ka same ta kai mata sallama, assalamu alaikum. Idan har mace ne kamala mai mutunci za ka ji ta amsa maka alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So idan kuma ka ga hakan bai ma ba kai zan ce sharukan ne kai haka za ka iya zuwa ka mata fassarar cewa amincin Allah ta rasu yarsa su gane tabbata akan shi ya mabocin kirki da hankali. Duk wannan ina ganin kamar shi ma sallama ne a hausance. So idan ka faɗi mata haka ita ma ta mai dama da amsa. So daga lokacin da za ka fara neman ta yi soyayyanta da sauransu akwai hanyoyi da za ka bi wajen ganin ka shawo kanta da sauransu. So yau da ya takaici ba wani wanda dogon bayani zan ba. Wannan shi ne zan na farko akan kalaman soyayya. So akwai kalmomi, akwai abubuwa da mata suke so musamman idan ana yin soyayya da su. Kowace mace tana da abin da ke so. Sannan abin da na sani shi ga mu maza, kowane namiji yana da hanya mafi sauki da ke isar da saƙon soyayyarsa zuwa ga masoyiyarsa. Yanzu ka gama da wannan sai ka faɗi mata cewa da farko dai suna na Mudi. Ita kuma sai ka ce mata da Allah idan har ba za ki da ba zan so ki dan faɗa min sunanki. Ita ce ma suna na Talatuwa ko haka da sauransu. Sunayen ƙauye. So idan ta faɗa ma haka sai ka ce da Allah idan har ba za ki da ba ina so ki taimaka min da minti 5 a cikin taimakon da ke rubuta za ki mutane a yau. Ba ta iya cewa to Allah ya sa zan iya. Ba na tunanin cewa zan nemi taimakon abin da ba za ki iya ba. Insha Allah sai to shikenan ina jin ka. Sai ka ce dan Allah abu na farko da nake so ki taimaka min shi ne ina so ki dan taimaka min da lambar wayarki. Mata iya cewa to in ta kalle ka sama da ƙasa ta ga ka mata za ta iya cewa to kawo yanka a sama ko kuma idan tana da kati ne da ta buga na address ɗinta da kuma da komai sa ta baka. Idan kwarba sai wannan ta ɗan sauyanka ta sa lambar wayarta sai ka ce to har yanzu dai kake gaji da ni zan ƙara neman wani taimako a gare ki. Sai ta ce to na me kuma? Sai ka ce idan har ba za ki na ba dan Allah zan so ki dan faɗa min address ɗinki, gidanku ko wace unguwa kike da sauransu. So idan ka mata fa idan ka rage ta ka mata ka san me za ta yi? Za ta ɗan mayan da kai wurin da yayi ba can sai ta ce to ni gaskiya ina kwanan da waki. Cewa ina kwanan da wakin sai gama address su gidansu da sauransu. So wannan shi ne na farko da ya kamata ka fara yi. So ku haɗu ni a kashi na biyu. Za ku ji kalmar farko da za ka fara idan san ƙami zuciyar kowace mace idan ka yi cikin namiji insha Allah. Dan zan tsaya sai Allah ya sada mai ku a kashi na biyu za ku ji kalamin soyayya na farko da za ka fara amfani da shi wajen san ƙami zuciyarta daga lokacin da ta fara ji kamata kana san ka. Allah kan nuna ku Yazid Iyas to wanda ka sani da Iyas.